wallahi Hadiza lafiya kalau. Daman kina nan? Tun a makaranta. Wallahi Hadiza tun a makaranta. Wace ce wannan? Umma ta ce ai. Ina wuni? Lafiya. Na gajiya. Kin san ta ne? Umma Hadiza kawan nan tawa tun lokacin da muke secondary school muke tare da ita. Sannu kin ji? Yawwa sannu. Amma ya na ganku haka a titi ita tana zaune ke kuma na ganki duk wani so silent haka. Hadiza ba za ki gane ba ne. Yanzu haka da kika gan mu ba mu ma san takamaiman inda za mu je ba. Mu dai ga mu nan ne dai kawai. Subhanallahu wa ni'mal wakil. To me zai hana mu je gidana? Gidanki kuma Hadiza? Umma kin ji me ta ce? To, Maryam inda gidan nata babu matsala tun da dama mun fito ba mu san inda za mu je ba. Dan mun je gidanta ai ba matsala bane ko? Shikenan Hadiza mu je. Ba matsalan komai ta so umma. Ta so mu je. Da yawa mata haka suke da iya girki, ba wata matsala da za a samu, kowa zai zama sa a gida ba inda mutum zai shi. Haba mu je na abin alfahari. Wannan zuga ai ta yawa haka. Yo ai baki sani ba, kin gani nan duk abin da san zai faranta miki rai ne zan jawo shi da karfin tsiyan gaciya sai na yi shi. Dole in zuga ki mana. Amma fa na gode. To fa, wannan irin kalan da kake mun fa. To mun saba ganin kana min irin shi. To. Ko kishirwa bana shi. Ko kishirwa bana shi in gaya miki. Kishirwa kake jin zuba maka. In ce gana cin abinci, ana shan ruwa, to shaƙewa ki, ne fa tafiya ke da kika san kin sa masa wani abu mai santsi. To ni mace ne ma kai ka sa na ƙware din. To zan me faru? Kin ga wani irin suya da cikawa naman nan? Ba zan kai shi. DJ da ai ga miki wato wannan abin da yake gani. Kana ce komai sai dai godiyar Allah kawai. Sai dai godiyar Allah kawai. Ka ga yanda kai kyau. Ye? Wallahi kullun nan gaba ɗaya da ni ta dace kamata ka zauna kawai ta kallon ka. Ta miki sani ba. Kowane lokaci zaki ga idan zan sa kaya ba na zaɓa da kaina cewa nake ke ki zaɓan mu. Saboda san baki taɓa min zaɓin da bai dace da ni ba. Gaskiya ne. Haka ne. To ne yanzu da nake ji ba dan ka samu matsala a wajen aiki ba to da ba inda zan. Ni ma san in zama na a nan gidanki ta kallo na har sai kin gaji. Yi wani abu ne? Gaskiya ne kuma na ji daɗi. To shikenan. Sai na dawo. To. Dama ina son yi wata magana da kai. To. Jiya da na fita unguwa. Wata ƙawata da muka yi makaranta. Wallahi ita da mahaifiyarta na gansu a bakin titi. In ka gansu abin tausayi dai. Subhanallahi. Wallahi. To me faru da su suna ina? Na ɗauko su suna ciki. Oh, ki shigo da su nan? Suna ciki. Na dawo. Sai na dawo. To madalla. Sai na dawo. DJ. Kuma Maryam. To, Hadiza. Me ya faru na banku a irin wannan yanayi? Yana da kyau ki bani labarin abin da ya faru da ku. Ke yan nan. Wannan labarin namu ke dai kawai ke shiru ba a cewa komai. Amma Maryam yana da kyau ku bani labarin ku. Saboda ni da mijina a shirye muke wajen taimaka muku. Wannan labarin ba na son tuna shi domin idan na tuna shi yana cutar da ido na gurin zubar ruwa. Ina so ki yi haƙuri da wannan labarin ga Maryam nan za ta baki labarin duk abin da yake faruwa. To shikenan umma.
Ina sauraron ki mami. Yana da kyau ki bani labarin abin da ya faru a cikin rayuwarku. Domin mijina na Kuma wani dama gashi nan baban yana son magana da ke. Sani Abba ya jiki. Sauki. Sani. Ayoji nake ba kamar ban yi ciwo ba. Ya dai ma. A'a, dan Allah ka dan ƙara ko kaɗan ne kaji? To. Dama abin da yasa nake neman ki. Tunatarwa ce. Kamar yadda na sa wai miki ji ko? Ki kula da kanki. Kin ji ko? Kula da kanki. Kuma ki kula da addini. Ki kula da addini. Sannan biyayya. Yana yi. Bari na bari. Ki kula na gaba. Ki kyautata wa ƙanana. Kin ji? Sai ka ɗan abu kaman kana wata wasiya. Sannu. Mama Abba! Mama! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama! Umma ki duba shi umma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umma lafiya. To Maryam kin ga da inda rayuwa ta kasance mana ko? To yanzu menene abin ne? Haka ne umma. Ni ma a koyaushe idan na kwanta tunani na kenan.
musamman ma akan kuɗin hayan gidan nan. To yanzu me za mu riƙa yi wanda dai zai rufa mana asiri? Wanda kin ga yanzu duk wahalhalun nan gaba ɗaya ya koma kanmu. Tunda ba wanda zai yi mana, ya kamata a ce mun zauna mun sa wani abu dai a gaba haka wanda za mu riƙa ɗan samun rufin asiri a ciki. Kin gani ga magana zuwa makarantar ki, ko? Ni ba na so ki zauna ba kya zuwa makaranta, ba na son shi. Na fi so in ga kina zuwa makaranta. Haka ne. To umma, me zai hana mu rinƙa yin abincin siyarwa in ya so sai na rinƙa fita da shi. Kin ga daga nan ne fa za mu samu mu biya wa kanmu buƙata mu kuma ƙara biyan kuɗin hayan gidan nan. Makaranta ni dai dama na yi secondary school. Kin ga ko da na samu na ƙara to in ma ban ɗaura ba shi kenan. Ni dai na fi so in ga kina zuwa makaranta, ya kamata dai mu ɗan duba dai wani abu da za a yi. Abinci kamar yaya abin siyarwa? Kuɗin abinci haka kin ga sai in rinƙa ɗauka ina fita da shi waje. Maryam, magana dai makarantar na taki ni da gaskiya a rayuwa dai ina so in ga kina zuwa makaranta. To umma, mu dai fara sana'ar tukunna. In muka samu muka biya buƙatar masu muhimmanci, kin ga daga baya sai a ɗauko maganar makaranta. To shi kenan. Kon Allah, wani garin zaki? Kuma ya ce in gaya miki yana gaishe ki sannan kuma ki ɗauki guda ɗaya sai ki bani sauran. To Allah saka da alheri. Allah sanya alheri. Wannan kuɗin ɗinki ne kenan. Ko? Eh. Amma wannan yaro Allah shi mai albarka. Allah amfana. Sai sa ni ga bakin ki ya ƙi rufuwa. Bakin nan buɗe shi ake ya iya rufu. To maza tashi ki zuba su a ledan ki mai da su ɗaki. Sai ki zo mu aike ki. Akwai wata ranar Juma'a da ba zan taɓa mantawa da ranar ba. Muna zaman mu mai gidan ya zo ya ce sai dai mu tattara kayan mu ban masa gidansa. Ga irin cin mutunci da wulakancin da ya mana ba. Kuma ya ce na faɗa miki lalle mu bar masa gidansa yau ɗin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me abin yi? Me mafita, Maryam? Dan ma ba kya nan ne. Na tabbata da ni da ki gaba ɗaya sai ranmu ya ɓaci. Kuma kina gani ba zai ɗaga mana ƙafa zuwa wani lokaci ba? Umma, babu alamun imani a tattare da mutumin nan. Mafi sauƙi shine mu fita mu bar masa gidansa kawai tunda ba gidan lahira ba ne. To in mun bar masa gida muna da inda za mu je ne? Bayan kin san bamu da kowa? Akwai Allah umma. Wannan rayuwar da muka shiga ciki ba mu muka ɗora wa kanmu ba. Jarabta ce kawai ta Ubangiji. Wannan jarabta ce kawai ta Ubangiji. Cewa kuma ni ba tun da nake ganin talakawa kuma nake jin labarin talauci ban taɓa jin labarin da ya so samun rai irin na wa'annan mutanen ba. Ikon Allah. Wallahi. To Allah ya shigo lamarin kuma Allah ya ba mu ikon taimakawa. Amma ina ganin ya kamata a ce wancan gidan na wani hoto da mutura su can su yi zaman su a can kada su zauna nan kuma ya zama kuma su fara matsa miki. Ko ya shiga gani? Ni kawai na fi son mu zauna tare da su.
Kaga sai mu fuskanci matsalolinsu domin mu san ta yadda za mu taimaka musu ko ba haka ba. To da wannan ma kuma da wannan ma. To babu damuwa. Babu damuwa. Bari in kira su. Okay. Maryam! Maryam! Na'am. Zo. Abin tausayi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ina mahaifiyarta ta? Ki kira ummi. To. Wani ita ce Maryam ɗin kenan. Ita ce. Ita ce kawata ki. Ita ce kawata. Allah sarki. Assalamu alaikum. Rayuwa kenan. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Sannan ku zuwa. Sannan ku. Haba zauna hajiya zauna ka kujera da Allah. Zauna da Allah ba ku mai haba. Zauna. Sannan ku. Zama a nan cikin gidan ba wata matsala. To da haka na so ku saki jikinku da Allah duk abin da kuke da bukata dai ga ta nan. A haba ba komai wallahi. Ba komai. Ka san wani abu? Alhaji? Na. Ka ga Maryam ɗin nan? Lokacin muna makaranta ta fi haka. Allah sarki. Kyau da wa. Kuma za ka ga inda ta lalace. Ita wannan kawata ke. Kuma wato ita wannan ita ce babu tata? Mahaifiyarta ce. Mahaifiyar Maryam? To, babanta ne ya musu. gaskiya ne a wannan ya wajauta a taimaka mata. Kai, Alhaji, kwana da yawa. Ai bari kawai. Kai wato ma gaba ɗaya yanzu ziyarar ma ka daina kawo min. A'a, ai ba haka bane. To, amma Allah ya tuba ko dai ban kawo maka ziyara ba tunda kai ka kawo min ai shikenan. To alhamdulillah. Kai dai ka san nan gidan ba bakon ka bane. Haka yake. To yaya ayyuka? To, ya kuma matar gidan? Lafiyar su kalau alhamdulillah. Lafiyar ta kalau matan nan. Amma gaskiya fi sabilillahi kwana bi fa ni wato kai na daure ki. Kai na daure ki in gaya maka. Me yake faruwa da fatan dai lafiya? A lafiya lau. Lafiya lau tunda koma dai mai dai arziki ne da kuma alheri. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Wato abin da yake faruwa. Matata ce ta kawo kawarta nan gidan da kuma mahaifiyar kawarta ta. Ikon Allah. To abin da an yi shi da siga ta taimako. Haka ke. Tunda ita kawarta ta mahaifinta ne ya rasu. Allahu akbar. Kuma gaskiya suka shiga cikin wani mawuyacin hali. Allahu akbar. Matata ta kuma wato tana da buƙatar ta kawo gudunmuwa ta taimaka. An kyauta. Ta kirawo su ta kawo su nan gidan. Ni ma kuma na sauke su na karɓe su hannu. Allah ya saka da alkhairi. To amma to ita mahaifiyar ƙawar tata. Gaskiya na yaba da hankalinta kuma na yaba da ita. Kaga. Abokina. Ka fito fili ka bayyana min abin da ake ciki. Ni fa ban fuskanci ina magana ka ta zagawa ba. Wato kamar yana maka wannan bayanin. Gaskiya fi sabilillahi matan nan. Duk abin da zan gaya maka ba za ka ƙara fahimta ta 100% ba sai in ganin ta kai. Haka ne? To amma na rasa yadda zan yi ni mata bayani na rasa. Kaga. Ai wannan abu ne mai sauki. Kai fa kace min a gidanka ka sauke su. Da suna ciki. To mutanen da ka sauka a cikin gidanka ai abu ne mai sauki kawai ka fito fili ka bayyana mata abin da ke cikin zuciyarka. Zai yi kuwa. Ƙwarai kuwa. Wato yadda zan tunkare ta ɗin mata bayani shine kawai ke damuna. To kaga abin da nake so da kai idan har lokacin auren yayi kai shiru ayi abin a cikin sirri. Ita kanta kan ma ta san me yake faruwa. A ƙwarai kuwa. Ita kuma da zaka aura? Ita ma ka gaya mata duk halin da ake ciki. Ta baki ayi shiru. Baki ayi shiru kurum. To shikenan. To ga wannan da wannan. A wannan yayi. Ka nutsu? A wannan yayi. Shikenan. Wannan yayi. Zan wuce. Mu shiga mana ko zaka dan abin. Wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. To ni ka je ka ce kai rabin ziyara ka kawo. To ayo rabi mana. To yanzu wanda kuma ai na bada zance mai dadi. Kai mallam. Abincin nan yayi daɗi. Hadiza banda zolaya fa na san ki. Wannan zolayan tun muna makaranta kike mun shi. Kin zo mu wai zolaya. Kina ji na fada ita.
Ba ta so a faɗa ne tunda ba ta so a faɗa ba sai a yi shiru ba? Mana kare ta. Ya yi shiru ko ya ci abinci. Yau umma. Dama ina son faɗa miki wata magana. To. Ina son za mu fita da Maryam za mu je unguwa. Unguwa? To daga nan kuma dama ina son mu biya ta gidanmu don mu gaida hajiyarmu. Kafin ke ma na kai ki. To babu matsala. Ba matsala sai kun dawo. Sarki. Sannu Maryam. Sannu Hajiya na wuni. Lafiya lau. Ya maman ku? Lafiyar ta kalau ta ce a gaishe ki. Allah amsawa. Sarki. To za ka fa gida na suke zuwa ita da mamanta. Saboda sun shiga wata matsananciyar rayuwa. Ko gidan hayan ma fa da suke fa an kore su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. Sannu Maryam. Kice kun ga rayuwa. Ni ina mamakin yadda wasu dan Allah ya hore musu. Kuma ba za su yi kokarin su taimaka wa na ƙasa ba. Su sai dai su ci jarafin na ƙasa kawai. Ai Hajiya yanzu masu kuɗin yanzu ba sa so su ga sun taimaka wa talakawa. Domin ba sa so su ga sun yi arziki su ma sun ji daɗin rayuwa sun fi so koyaushe su rinka bauta musu. Ka ji mugunta. Amma ba komai. Ai kun ce Allah. Kun gama magana. Allah zai isar muku. Kuma ku yi haƙuri ita rayuwa dama haka take. Juyi. Amma insha Allah komai zai zo ƙarshe. Wata ran sai labari kin ji Maryam? Hajiya ina abana. Abbanki yayi tafiya. Amma insha Allah ya ce ba zai wuce kwana 2 ba zai dawo. Allah ya dawo min da abana lafiya. Amin ya Allah. Bari in je in dafa mana abinci. Ki je ki dafa ko dai mu je mu dafa. To, ke ki bari ni zan dafa mana. Ai wallahi sai mun je. Hadiza mana. Ya za a ce ita kadai za ta je su za ke kada ki je babaci. Dole ku tafi ku je kada. Kamar kuma yan biyu? A ku je a je a dafa abinci. Ai mun mai daɗi. Yawwa. Kuma sakwara nake sha'awa a dafa doya a kirbe ta sosai. Ce yauki. Sakwara da miyar ganye. Yawwa na alayyahu. Ko ogbono. Ai wato bari tukuna sai kaga komai. Shikenan. Wa alaikum assalam. Yawwa. Hajiya Umma Aisha zo mana. Dara idan shi bakon nawa ya tafi akwai magana da ke zabi da ke. Yawwa. Yaya. Ya ka gani. Ya ka gani. Wannan tai. Yawwa. Dan na ga alamunta mai hankali ce. Wato ni ma abin da fara kula da shi kenan. Kawai abin da ya kamata kai. Shawarar nan da na baka. Zai kamata kai. Allah. Ƙwarai kuwa. Ci abinci kawai. Ai na sane. Ai ni kan. Wajiga. Yawwa umma kamar kin san muna jin yin wannan. Ni kishirwa ma na fi damuwa da ita. Kai kika ji kun na jiki. To. Gaba ɗaya ka sauya rayuwarka ba haka ka saba. Wake da sai ki zo cece ma kika tambaya ta mata kunna wai kina tambaya ta wani ina zaka me ake yi wane ne wai mutuwa ya taso ina roki nace ina roki jaki aure ko nake aure ki to wallahi kike yi ina ga miki wallahi wato su bane da suke da ita da mahaifiyarta su ne wasu kenan to nan saki hannunki da ki kuma ke kike yi kanki ba billahi lazi ki kiyaye ban na ga miki ba Maryam ba take zaki ga hakira kira mutu ina mai biki kira mutu
saboda ki wato ke baki da kunya. Ina saki hannu, ina mara ki rike mu hannu. Zaki doke ni ne? Ha? Wa alaikum salam. Yawwa. Za ta bar rashin kunya. To rashin kunya mana. Kina ji na? Ni ba dogon magana nake nema ba. Abin da nake so, ke ki ci abin da zan gaya miki da kyau. Daga yau, kar ku saki yin wani aikin wahala a cikin gidan nan. Ko wani wai dafa abinci, ko wani wai wanke kwano, ko wani babu ruwan ku ne matan gidan? Na ce ku a ba ruwan ki bar ba magana ki bace ba. Ku ba ku ne matan gidan, ga matan gidan nan ita za ta yi. Da aure mu je mu tafi. Ya shishigi kawai. Ko kina so Alhaji ya kore mu a gidan nan ne? Hadiza, ki yi haƙuri ki daina kuka. Duk wata rayuwa da ke gani ta zamanin yanzu, wallahi haƙuri ake a cikinta. Ki mai da komai ba komai ba ne. Yanzu fa Hajiya, mai gidana fa ya tsane ni. To wai me dalili? Me kika yi masa haka? Me yasa yake miki haka? Hajiya yanzu ba ni da walwala a cikin gidan nan. Ba ki ga wahalar aikin da nake ba kuma ga ƙawata da mahaifiyarta a cikin gidan nan. Ya hana su da baka komai su taya ni aiki. Amma ban san me na mishi ba ko suna alƙawar ne? Hadiza, kin sa abin da ke so da ke? Ki tattara duk tarkacenki ki koma ɗakinki. Wannan shine umarni na. Kin gane? Alhaji baka bari ta yi da maganar ta ba. Ka katse ta. Ai sai a bari mu ga gudun da hanzarinta a gaban hanzarinta. Hajiya, yara fa yanzu ba a ɗaukar maganar su ba. To ba na so ki ɗauki wannan abin ya zama izina a gare ki. Abin da na faɗa kenan. Kuma hakan za a yi. Shikenan. Hadiza. Shikenan. Ki haƙuri. Ki koma ɗakin mijinki je ki. Ki haƙuri ki ta'adda. Tashi ki je. Ba komai. Ki biyayya ga iyayenki je ki ta addu'a. Allah zai shige miki gaba insha Allah. Alhaji, Hadiza fa ƴar mace ba. Bai kamata ka dinga kyararta ba. In ba mu nuna mata ƙauna ba wai zai nuna mata ƙauna saboda Allah. Sai ki ta yi.
You know hotel. Wallahi yau sai kun faɗa min abin da ake kullawa a cikin gidan nan. Dan na san baban zabar da kun mali a ciyawa wallahi. Ko a faɗa min ko wallahi a aikata kisan kai yanzu nan wallahi. Khadija, lalle naga alama. Wato shikenan ke saboda tsabar shi hankali ke baki da hankali sai ki zo ki zaro kake nuna min a cikin gidan nan. Hankalin ne jini. To bari ka ce. Duk abin da zaka faɗa sai dai ka faɗa. Amma sai an san da ni abin da ake kullawa a cikin gidan nan. Ko kuma na aikata kisan kai yanzu nan. A nan gidan? Kashe kai na wallahi. A nan gidan? A nan. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Tunda ke na kuna ba hankali gare ki ba. Tunda abin da ya zama haka ne, shikenan. Gara ki tafi gidanku a koya miki hankali. Ki na saki saki. What? Na saki saki da. To. Sai na dawo. Alhaji ina da magana. To. Dama ina so ne na muka magana akan batun Hadiza nace ko za mu je gurin mahaifanta ne? Gani nake kamar ya kamata a ce mun je mun samu mahaifanta don ta dawo ɗakinta. To amma akwai ɗan wani nazari ba gudu ba. Anya ku iyayenta za su yadda ta dawo gidan nan kuwa? Ƙwarai kuwa za su yadda. Ai kai da ita duk ba ku da laifi, ai laifin na mahaifiyata ce. To shi kenan. To ba damuwa, bari na dama tattauna. Sai na dawo. A da lafiya. To ba da. Gaskiya. Masa asiri ta mallake shi sannan kuma ta aure shi ba tare da kowa ya sani ba. Dan Allah dan Annabi Alhaji ku yi haƙuri ta koma ɗakinta. Aure kuma? Ƙwarai kuwa. Wato faruwar al'amarin ni kaina ya bani mamaki. Abba yadda ka san a mafarki haka na rika jin rayuwa ta gaba ɗaya tsawon wannan lokacin. Domin ni dai kam gaskiya tun wata rana. Ni fa a tunani na gaba ɗaya tunani na ya riga ya kulle ya za a yi wannan al'amarin ne haka. Ni ko kina magana kina bada mamaki. Kin san me nake so da ke? Ni abin da nake so da ke. So nake ki kwantar da hankalinki. Ko ba haka ba? So nake idan muka koma gida. Duk abin da kika san zaki wani zai nuna wata alama cewa akwai wani ba tsakaninmu da ke karki. Ba ta ce ba komai? Ba komai. To shikenan dama ina so mu yi wata magana. Dama ina so in gaya miki ina so zan yi tafiya. Ina za ki je Umma? Bayan na san ba mu da kowa. A shi ne yanzu take gaya mun da ce ikon Allah. Gaskiya ne. To ya an da lafiya? Alhamdulillah. To madalla. Ai Allah sa an gaya mun tuna wata. Ita kawar ta wuce wato ta je ta yi ta dilka. Ta dawo. Ni ma sai na gani yayi min kyau. Shine sai na ce kai amma yayi kyau sai ta ce to ni ma aje a yi min. To kin ga kuma an naje na yi daidai da lokacin da zan dawo. Ita mai din tana yi ma amare? Tana yi. Ya kamata idan bikin Maryam ya zo kai ta cin amata. Baki da dama ke din. Baki da dama Allah ya kai mu a ai mata ma wanda yafi wannan. To me ya tsora? Yanzu yaya ma aka yi ta kunna ka fito. Dan Allah kina ji na. Tun da daga ta makale ta kawo bacci har mun shari fa take. Na ce to wannan baccin ta yi nisa shi yasa da zaka. Saki jikin ki da Allah da Annabi. Dama shi san shirki. Ai sirrin nan da ita nake bukata kur. Tun da haka ne ko yanzu kin ga lokacin da nake ne. Ko ba haka ba? Mu ce ciki da Allah. Mu ce mana haba. Sita ciki ne. Da ciki. Mu ce ciki.
kishin ki na fi ki wani. Ki kishin ki tsaf ki kama. Aure kuma sai na yi, aure kuma sai an zauna. Sai dai ki yadda zaki. To tun daga wani lokacin fi sabilillahi Hadiza ba ta ƙara jin daɗi a tare da ni ba, kuma duk abubuwan da na yi mata ni na ne bisa rashin sani da kuma kuskure. Haka ne. Mahaifiyata ita ta jawo duk wannan abin da ya faru. Domin a halin da ake ciki yanzu ma? Allah ya sake haɗa kan. Kina ji? Hadiza za ta koma ɗakinta. Dama ba mu muka ce ta zo ta zauna ba. Shi ya kawo ta. Ya ce ta zo ta zauna. Amma yanzu za mu mai da aurensu. Za mu mai da muku auren. To, Abba godiya nake yi. Na gode kwarai. Ba kuma na sai. Allah ya ƙara zumunta, na gode. Allah shi kyauta. Ni zan koma. Zan koma. Ba da Ki je ki raka shi mota ko? Ku je ku raka shi mota. To. Da kunya ana. Kada ku fita daga shi. Hajiya, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya shiri zuri'a mu. Amin. Amma kar ki manta, Allah yana fitar da matacce a cikin rayayye. Haka kuma in ya so yana fitar da rayayye a cikin matacce. Ubangiji Allah shiri zuri'a mu. Amin. Allah ya sa mu dace. Allah ya kiyaye gaba. Allah ka tsare. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa ala ali Ibrahim kama sallaita ala Ibrahim. Amin.